Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkanmu da yau. Bidiyon mu na yau dai insha Allah zan nuna maka yadda za ka yi cacin kyauta ba tare da an ja ko rubuta ba. Amma kafin in nuna muku ina so ku yi ƙasa ku danna mana alamar subscribe idan kun gane farkon ziyartar ka channel ɗin, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa daga zarar mu ɗora sabon bidiyo insha Allah za a ci gaba da sanar da ku. Idan kuma bidiyon ya burge ku sai ku danna mashi alamar like domin a ta haka ne za mu gane wa yawan wanda suke tare da mu. Kuma za ku iya shirya ɗin wannan bidiyon a 'yan uwanku Facebook, Instagram, Facebook domin su ma su gani su amfana. Da farko za mu je kan Play Store mu ɗauko application da ake cewa Bluetooth chat, domin a saman Bluetooth ne za a yi chatting ɗin ba tare da an jama ko ruba ba. Yanzu zan je akan Play Store in nuna muku yadda za ku ɗauko application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen comment ɗin, sai ku je ƙasan bidiyon domin ku ɗauko application ɗin. Bari in je in nuna muku inda zan ajiye muku link ɗin application ɗin a saman YouTube. Ku ɗan jira yanayin network. Kuna ga sun ba mu talla, bari mu kulle tallan. Haka na kulle tallan. Network ne bai da kyau shi yasa yadda ma bai buɗe ba. Kamar haka a misali. Kuɗan jira dai. Kama a misali na shiga cikin wannan bidiyon. Kuɗan jira dai yanayin network. Tara da network ne wallahi yau yake mana wasa. Halas kawai bari mu fice tun da dai network ɗin ya ƙi ya buɗe mana. Inda aka ce wajen comment kawai mutum da ya shiga can ya jawo can ƙarshen bidiyon zai ga wajen da ake rubutu. Bari mu je kan darasin na mutum da network ɗin ya ƙiya bana. Wannan shine application ɗin da za mu ɗauko a saman Play Store. To ni already na riga na ɗauko shi don saboda ka bidiyon namu yayi tsaho. Wannan Bluetooth chat a ɗaya waya ita ma kuna gan shi ne a sama. Gashi nan wurin Bluetooth chat. To sai mu zo mu daddafa a kan, sai in zo in dafa a nan. Ita ma ɗaya wai sai in dafa a nan. Idan ka dafa wannan ita ce fuskar da zai buɗe maka. Wannan a misali a ce wannan ita ce wayata. Wannan a ce ita ce wayata. Wannan a ce ita ce wayata. Wannan a ce ita ce ta abokina. Wannan. Kamar ce wannan ita ce ta abokina. To a misali za mu yi cacin ne da abokina ba tare da an ja mu ko asi ba. To da farko za ka zo ka dafa a kan nan wurin inda ke da alamar Bluetooth ɗin nan. Shi ma ɗaya abokin naka sai ya zo sai ya shiga a wurin, sai ya dafa a wurin. Kenan ku dukanku yanzu haka kowa ya dafa. Idan kowa ya dafa sai mu zo sai ka taɓa nan wurin, shi ma abokinka sai ya taɓa nan wurin. Idan kun dafa wannan ita ce fuskar da zai buɗe mana. To ku ɗan jira.
ban jira idan ya buɗe mana fuska sai mu zo sai mu dafa a nan. Dai ita ma wai sai mu dafa a kan nan wurin. Idan mun dafa a nan wurin, nan kuna ga wata alama nan wurin ta bayyana. Ita ma wannan ɗaya waya idan kuka diba za ku ga wata alama ta bayyana a nan wurin. To sai mu dafa a kai, sai mu dafa ita ma nan ɗaya waya sai mu dafa. To idan mun dafa ba cacin ba kawai za mu kama, no, nan wurin sai mun dafa nan wurin nan za ku ga rubuta connected. Sannan ita ma wannan ɗaya waya a nan wurin za ku ga an rubuta connected. To sai mu daddafa a kai, sai mu dafa a wannan ita ma ɗaya waya sai mu dafa. To yanzu haka ya riga ya connected. Idan kun lura za ku ga nan wurin ya canza kuler, nan ita ma ɗaya ya canza kuler. To bari in nuna muku, bari in yi sallama ga abokina. Assalamu alaikum. Gashi idan kuka lura nan wurin ya zo ba tare da wata ba. To bari abokina mai da mun sallama, bari ya ce mini ya kake. Gashi nan wa a ita ma wannan wai kun gani ya shigo wannan. To a ta haka za ka yi cacin kyauta ba tare da an jama ko asi ba, ba tare da an jama ko rubba ba. Idan wannan bidiyon mun ga an yi comment da yawa za mu nuna mu kuma akwai wanda shi kuma shi ma za ka yi kira duk inda ka kira abokinka budurwarka ba tare da an jama ko asinka ba a kyauta.